rumbin ilimi rumbin ilimi rumbin ilimi ka ta fara ɗakin karatu cikin harshen Hausa. Chemistry, chemistry, chemistry. Shiri ne da yake bayani dalla dalla game da darasin chemistry. Shirin yana gangaro muku ne daga tashar ku mai albarka wato rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi. Rumbin ilimi ka ta fara ɗakin karatu cikin harshen Hausa. Darasi na biyu rassan chemistry wato branches of chemistry kenan a turanci. Idan muka waiwaici darasin da ya gabata a cikin sa mun faɗi ma'anar chemistry cewa fanni ne da yake nazarin mata, wanda muka ce ita kuma matan nan ita ce dukkan wani abin da yake da nauyi kuma zai iya mamaye muhalli. To kaga idan haka ne, kamar yadda muka faɗa, darasi ne mai matukar faɗin gaske. Saboda haka sai yayi rassa waɗanda suka ke bantu da nazartar waɗansu abubuwa. Rassan sannan su ma suna da yawa, amma akwai dunkulallu kuma muhimmai kuma jigajigai guda biyar waɗanda kowane ɗaya ka ɗauka shi ma ya yi nasa rassan. Ga su kamar haka: akwai organic chemistry, akwai inorganic chemistry, akwai biochemistry, akwai physical chemistry, akwai analytical chemistry. Waɗannan su ne jigajigar rassan chemistry guda biyar. Bari mu bibiyi kowane ɗayansu a taƙaice kuma a gurguje mu ga me yake nufi kuma me ya ƙunsa. Organic chemistry reshen chemistry ne da ke nazartar gaurayayyun sinadaran carbon, wato carbon compounds, wato sinadaran da babu ƙarfi a cikinsu. Wannan fanni shi ke samar da kayayyakin fannonin da suka haɗa da har haɗa magunguna. Wato a ƙarƙashin organic chemistry ake karantar har haɗa magunguna, abinda a turanci ake cewa pharmaceuticals, da suka shafi sinadaran rigakafin cututtuka, antibiotics kenan, sinadaran kashe raɗaɗi, wato painkillers, magunguna, drugs da ake maganin cututtuka da su da sauransu. Sannan kuma dai a ƙarƙashin organic chemistry ake karantar fannin likitanci, wato medicine. Sannan dai a ƙarƙashin fannin organic chemistry ake karantar abubuwan da suka shafi abinci. A ƙarƙashin organic chemistry ake karantar kayayyakin amfanin yau da kullum, abinda ake cewa consumer goods a turanci, kamar irin su man gyaran gashi, sinadaran canja launin abinci, kayan shafe-shafe wato cosmetics, sinadaran kashe ƙwari da sauransu. Sai kuma na biyu, wato inorganic chemistry. Fannin chemistry ne da ke nazartar dukkan abubuwa marasa rai waɗanda ba su da sarƙar carbon hydrogen bond a jikinsu. A ƙarƙashin inorganic chemistry ake sanin makamashin hasken rana, wato solar power technology. Sannan ake nazartar dukkan abin da ya shafi muhalli, environmental research, da kuma harkokin ababen hawa masu inji, wato automobiles, da harkokin wayar tafi da gidanka, da harkokin fasahar kwamfuta da makamantansu. Biochemistry fannin chemistry ne da ke da ruwa da tsaki a cikin harkokin abubuwa masu rai da kuma sinadaran da ke jikinsu, wato abinda a turanci ake cewa life and the chemical processes in the living organisms. Shi ne fannin da ke nazartar cutar kansa, cututtuka masu yaduwa, infectious diseases, ƙwayoyin halittar gado da sauran abubuwan da suka shafi abubuwa masu rai. Physical chemistry fannin chemistry ne da ke nazartar siffofin sassa, wato properties of molecules, da suka hada da alakar da ke gudana tsakanin ƙwayar zarra, wato atom, da kuma sassan abubuwa.
wato yana nazartar yadda tsarin sinadaran abubuwa suke shafar sifofin su na zahiri. Wato the chemical structure of substance suke tasirantar da physical properties of substances. In ka dauki abu yana da chemical structure kansa kamar abin da ya shafi sinadaran jini da ruwa da kuma abin da kake iya gani a zahiri kamar kafa kai da waye da sauransu wanda ka kalli wannan abin zaka ga siffarsa. To yaya chemical structure take tasirantar da physical properties? Wannan bangare ne da physical chemistry yake kula da shi. Sai kuma analytical chemistry reshi ne dake kula da yadda ake aune-aune da gwaje-gwajen sassan sinadaran mabambantan abubuwan gwaji wato samples wato gwaje-gwajen da suka shafi jini fitsari yawu da sauransu. Misali idan ya dauki jinin mai shan sigari da jinin mara shan sigari zai kokari ya gane waɗanne irin sinadarai ne a cikin wannan jinin waɗanne ne a cikin wancan. Me yasa aka samu waɗannan sinadaran a cikin wannan jinin, me yasa kuma aka same su a cikin wancan jinin, menene tasirin kowanne? Akwai fannoni irin su kimiyyar laifuffuka wato forensic science, kimiyyar muhalli environmental science, gwaje-gwajen magunguna duk suna ƙarƙashin wannan reshe na analytic chemistry. Alal misali fannin kimiyyar laifuffuka wato forensic science sun damu ne wajen gwada ƙwayoyin halittar ɗan adam bayan an aikata laifi domin su gano wanda ya aikata laifin. Alal misali idan aka zo aka balle gida aka yi sata, sai a zo a ɗauki samfurin waɗanda ake zargi, sai a zo a auna. Akwai na'urorin da za su iya gane hoton hannun da ya taɓa ƙofar da aka shiga aka yi satar. To za su auna da na waɗanda ake zargi, daga ƙarshe su gane wani ne ya aikata wannan laifin. Wannan shine abin da ya shafi lassan chemistry a takaice kuma a gurguje. Kamar yadda muka gansu guda biyar, akwai organic chemistry, akwai inorganic chemistry, akwai biochemistry, akwai physical chemistry da kuma analytical chemistry. To mu tafawa kanmu da kanmu. Chemistry, chemistry, chemistry. Alhamdulillah, ƙarshen wannan darasin kenan. A ƙarƙashin wannan bidiyon akwai majuni wanda za ku iya latsawa domin juyar takardar aiki, sannan kuma ku daure ku ba da taku gudunmuwar ta hanyar yaɗa wannan shiri, subscribe na tashar da kuma dangwalar madannin like. Domin saduwa da mu ana iya tuntuɓar mu ta shafukanmu na sada zumunta. Idan aka shiga Facebook, Twitter da YouTube aka rubuta kalmar rumbun ilimi, za a ƙulla zumunta da mu. A duk lokacin da muka sabunta wannan tasha, za ku samu sako ta ɗaya daga cikin waɗannan kafofi, ko kuma a sadi da mu ta kafar WhatsApp 08039648244. Rumbin ilimi, rumbin ilimi, rumbin ilimi, ka ta fara ɗakin karatu cikin harshen Hausa.